Assalamu alaikum. Sunana Habib Muhammad Farouk daga nan Asaba Delta State. Kuma ni ne jagoran APC na ƴan arewa a gaba da South South. Ni cikakken dan APC ne. Kuma wannan tafiyar muna yin ta tun farkon APC. Amma musamman a lokacin nan wanda Allah ya kawo mana dan takara irin na Aswaji Bola Ahmed Tinubu. Kuma Allah ya datar da mu da samun Alhaji Shatima as his deputy president. Muna murna kuma muna cikin wannan al'amari kuma muna fatan Allah zai ba su shugabancin wannan kasa. Muna murna sosai. Muna kokari akan mu ƴan arewa gaba ɗaya da muke nan South South. Mun haɗa kanmu muna tafiya a ƙarƙashin Tinubu Shatima Arewa Community for Tinubu Shatima 2023 a ƙarƙashin wannan chairman na grassroots mobilization na Nigeria gabaki ɗaya Alhaji Sani muna aiki a ƙarƙashin sa kuma mun ga abin da yayi a Lagos sun je sun gudu a mutanen Lagos office sun je sun ba su motoci joyin nan guda biyar guda shida wanda suke ayyuka da su mu ma muna bukata a zo nan a kadamar da mu kuma a bude mana office kuma abubuwa da ya kamata mu ma a zo a mana saboda duk wani aiki da ya kamata mun riga mu yi jama'a kowa duk dai dan arewa in za a yi zabe yau to muna tabbatar cewa Tinubu za su kama in dai dan arewa ne muna nan Asaba a Delta State kuma gaba ɗaya South South muna tare baki mu ɗaya ne kuma shugabanci su mu ne a nan mun haɗa nan kuma mun riga mun amince a matsayin na shugaba cewa kowa so gaba ɗaya da South East da South South din muna tare da su kuma kowa an riga amince cewa Tinubu Shatima su za su sama kuriya in Allah kai mu. Wannan rubusani jaji mun ga abun da yayi kowa da ya kalli television radda Tinubu ya je Lagos kowa ya gane an je da Tinubu da Shatima da gwamna din Kanduje sun je sun address yin arewa kuma an je an kadama da office na arewa a Lagos a karkashin South Southwest. Wannan abu yayi mana dadi mu ma muna kishi a zonan amana shi wannan rubusani jaji yadda ya kokari musu din nan ya san cewa mu ma muna nan gaba da Lagos state muna nan muna ta aiki tukuru tun ma bamu san da wannan tafiyar ba muna kishi saboda ka ya zo nan mu ma ya bude mana muna da office din mu a nan na South South Southeast a nan Asaba garin Delta ya zo ya kadamar da mu kuma abubuwa da ya kamata sai muna saboda muna aiki kuma gaba da jagororin mu shugabannin mu ba gudu ba ja da baya suna aiki kowa suna yi da kudin su da jikin su da baki su duk mata ya sarafa. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Jama Sirafin Duma daga Oka Head of Tar Jihar Anambra. Alhamdulillah abin da ya hada mu shine dukkan kungiyoyin karkashin APC na South South na kudin yankin kudu maso gabas da kudu maso kudu mun zo mun hadu ne a Asaba Head of Tar jihar Delta saboda mu hada taro mu san junan mu tattauna karkashin inuwar Tinubu Shatima mobilization saboda mu samu ci gaba kamar yanda sauran yankuna suka samu kuma ba masu abin mu baya muna da kungiyoyi da zamu sun haura da suke karkashin APC da duka mun dawo mun hade wuri daya saboda mu hada kungiya mai karfi guda daya mu goyi bayan shi Tinubu lallai abinda muka ga ya faru a South Southwest wanda honorable Sani Jaji ya je ya kaddamar da kungiyar kungiyoyin ƴan arewa masu sporting na Tinubu mu din ma muna buƙatar wannan din ya kasance a nan because muna ganin ma kamar mu ne muka fi cancanta a yi mana a nan din because South South da South East muna nan da yawa fiye da wayancan ɓangaren kuma alhamdulillah dukkanin mu yawanci ƴan arewa muna da yawan jihohi kuma muna da yawan al'umman da suke al'umman arewa da suke zaune a wannan yankuna. Sunana Abdullahi Muhammad ni ne daga cikin malimamai na APC na wannan kungiya tafiya namu da ni kuma uba ne gare su a kungiya na nan Delta State. Shi Tinubu mutum ne wanda muka san shi na kwarai shi ma Shatima na kwarai ne kuma su suka cancanta a zaɓe su su ma malamu muna musu gargadi akan kowane lokaci ba kabilanci. Shi Tinubu ai ainihinsa namu ne dan arewa ne in suna ce ba dan arewa ba ne a zaɓi dan arewa ne kuma suna da dangantaka tsakaninsu da shi da bari-bari ƴan uwan juna ne to menene bambanci a ciki
addinin ka daban wannan duk addini wannan ko Christianity ma jiya ma zaman da muka akwai Christian da yace mana shi Christian ne amma mu zabi tunu a jiya zaman da muka yi kuma muna tare da shi ba abin da zamu ce sai dai mu yi musu addu'a Allah ya kare mana su Allah ya sani jaji muna jin sunan sa kuma Allah ya sa wata zamu ganshi wata ran kuma muna roko gare shi an da ya ma wayansu wannan hidima mu ma muna roƙon sa a namu kungiyar da muke tafiya nan Delta State da sauran jihohi gaba ɗaya da suke karkashin Delta State nan to muna nema mu ma ya taimaka mana mu ci gaba da aiki yanda muka saba muna yi tunda muka ji sunan sa muka ci gaba da aiki muka san wata ran zai zo mana